Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Muna maraba da yan uwa da Allah ta'ala ya hada mu a irin waɗannan baramij da cibiyar Almajid take shiryawa a channel ɗinta na YouTube. Kasancewar Ramadan ya matso kusa, abin da ya fi dacewa a faɗakar da jama'a kai shine abin da ya shafi Ramadan. Kamar yadda muka sani, Allah ta'ala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunce su ne makomarmu, su suke ba mu hukunci. Allah ta'ala a cikin alkur'ani mai girma ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku la'allakum tattaqun, ko za ku kasance masu tsoron Allah. Wannan aya tana nuna mana cewa watan Ramadan wata ne da ya kamata duk musulmi, ko da ya yi nesa daga tsoron Allah, to a watan Ramadan kar a same shi yana aikata wasu abubuwa da za su sa ya zama baya cikin masu tsoron Allah. Daga cikin falalar watan azumi wanda muke jira nan kusa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata sahih al-Bukhari da Muslim yace, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumin watan Ramadana yana mai imani, yana mai neman lada a gurin Allah subhanahu wataala, Allah ta'ala zai gafarta mushi abin da ya gabata na zunuban shi. Har wa yau Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ta'ala ya kara mushi yadda. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, salloli guda biyar da Ramadan zuwa wani Ramadan din da kuma juma'a, sallar juma'a zuwa wata juma'ar, suna gafarta zunuban da aka aiwata tsakaninsu matukar an nisanci manya-manyan zunubai. Saboda haka zunuban bayi waɗanda suke ƙanana, Ramadan yana kankare su gaba daya. Wannan hadisi yana gaskata mana wanda muka ambata a baya, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Abu na gaba da zamu lura da shi musamman a wannan lokaci da fitintunu suka yi yawa shine ana son musulmi mumini ya zama yana taraqqub din mawasimil khair, yana lura, yana dakon jiran lokuta masu albarka don ya mika wa Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka irin wannan lokaci da muke fuskanta na musibu ga annobar coronavirus ta zo ta riski al'umma, to saboda haka musulmi su zama suna tarakkub din mawasimil khair, mu jira Allah subhanahu wataala. Yanzu ma muna addu'a idan kuma Ramadan ya shiga, mu ƙara jajircewa gurin addu'a da miƙa buƙatunmu gurin Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala ya kawo mana sauki ga damuwoyi da musibu da suke wato ainihin riskan al'umma baki daya. Ubangiji ta'ala ya ba mu lada. Allah ya haɗa mu a halka ta gaba.